ka nemi Allah ta'ala ya nuna maka inda gaskiyar take. kada ka zauna ka ce ai abun ma din lalube ne a duhu, ko da suke cewa abun ma ai din lalube ne a duhu, wa yake da tabbas? akwai masu faɗar haka wallahi cikin musulmi. kana kokarin ka nuna masa cewa abu kaza da ake yi ba haka bane, ga yadda kaza din ne yake yi, sai ya ce maka ai da abin lalube fa ake a duhu. wa ya san daidai sai Allah. saboda kaga shi ba zai taba neman Allah ta'ala nuna masa daidai ba, wanda kuma kuskure ne. idan annabi Allah yana koyar da mu haka, shi fa wahayi ake masa. amma ai roƙon Allah yake yi ne limaktulun fi min alhaq, ba wai dan shi yana shakkar abin da yake kansa na gaskiya ba, a'a dan ya baka koyarwa kai ka fahimci cewa duk abin da aka yi sabani a kansa, sabani wanda yake kishiyantar juna, to akwai gaskiyar inda take, akwai gaskiya daya. ba zai yi su zama dukansu gaskiya ne ba tare da cewa kishiyoyin juna ne. da a ce duk sun kalli alƙibla guda ɗaya ce, ɗaya ya yi gaba ɗaya da bi a baya, sai a ce duk ɗaya ne, duk guri ɗaya suka dosa. amma wancan ya yi gabas wanda ya yi yamma, wani ya ce musulunci ne, wani ya ce shirka ce, kaga ba zai yi ba zama ɗaya a ce dukkan su ɗaya suke. dole akwai inda gaskiyar take, akwai kuma inda kuskure yake, akwai inda gaskiyar take, akwai inda ƙaryar take. saboda haka bawa fafutuka zai yi ko da yaushe ya ga cewa ya dace da gaskiyar. in kai kokari bazaltar wus'a, kai iya bakin kokarinka wajen ka gano yadda gaskiyar take, to sai Allah ya maka uzuri ko da ka kauce mata, ko da baka cin mata ba. in dai har kana kokarin ka gane ta, duk abin da ya taso za ka yi iya bakin bincikenka, ka tambayi wanda kake ganin ya cancanta a tambaye shi, ka karanta abin da ka iya karantawa, ka saurara abin da za ka saurara. to ko da ka yi kuskure a nan, kana da uzuri, saboda bazaltar juhda, bazaltar wusa, ka yi iya bakin kokarinka, kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. abinda duk ba zai fi karfinka kuma Allah ba zai dora maka shi ba. amma kawai ka shantake ka ce kawai abinda kaga ana yi shi zaka yi, tunda dai ka taso akan abu kaza, saboda ka kai akan sa zaka yi ta zama. duk wani abu da za a faɗa maka kai kunnan wani shegu da shi, babu shakka wannan baka da uzuri, baka da uzuri a gurin Allah. saboda haka a cikin komai da aka yi sabani a cikinsa, to akwai wani abu guda ɗaya gaskiya. matukar sabanin nan sabani ne na tazat, sabani ne na kishiyantar abu wanda suka yi hannun riga, to ɗaya ne gaskiya, ɗaya ba gaskiya ba ce. wa za ba da alhaƙi illa dalal, haka suke, ko dai gaskiya ko kuma bata. amma ba zai yi zama abu gaskiya ba kuma ta wani bangaren kuma a ce bata ne, ba zai yi ba. ko ya zama bata wani bangaren kuma a ce gaskiya ne, ba zai yi ba. saboda ka wannan ba karamin darasi bane Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bamu, na cewa a cikin dukkan komai mu yi fafutuka iyayenmu, iya kokarin mu, gwargwadon yadda Allah ta'ala ya bamu ilimi da fahimta da kuma irin bi'ar da muke ciki, mu ga cewa mun gane abin da yake sahihi, mun rike shi. to in muka yi iya bakin kokarin mu, ko da an samu kuskure, dan adam ba za a raba shi da kuskure ba. shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yace idza istada al-hakim fa asaba falahu ajran, idza istada al-hakim fa akhfa falahu ajrun. idan bai kadin gane hukunci yayi iya bakin kokarin sa ya dace, yana da lada biyu, ladan gaskiyar da ya dace da kuma kokarin da yayi. idan kuma yayi iya bakin kokarin sa sai yayi kuskure, Annabi yace yana da lada daya. tunda aka ce yana da lada, kaga babu magana kuma yana da alhaki. saboda haka malamai suka ce wa zambuhu maghfur, tunda a ce yana da lada, ladan da yake samu shi ne ladan fafutukarsa, wato ba zai yi ta a banza ba. wannan kokarin da ya ta yi da binciken da ya ta yi, ko da ya kuskure, wannan binciken da wahalar da ya sha sai Allah ya ba shi lada. to haka ake son mutum ya kasance har